Kai kuma fa daga ina? Ni kamar taɓo nake, inda yake jife ni sai na tsalle ka. Vikram, ka daina wannan abun, ba fa daidai bane. A rabu da shi. Da wani abu. Akwai macizai. To ai shi yana cikin matsuwa ne. Na zo! Waye ya aikata wannan? Malam taɓo ya dai. Abin da ake gusar da shi da ruwa su sai su gusar da shi da sanduna. Ai shi taɓo ne, in aka samu ruwa kuma ai narkewa zai, kaga al'amari ya caɓe kenan. Sai su yi wannan tayar da hankali don kawai mutum ya fi tsari? To zaka ce an yi laifi ne? Hakan ba laifi ba ne. Kai haƙuri kawo. Hakan ya shuɗar da shi. Malam Asur ya rana bayama. Hukumar 'yan sanda na tumar ka da aikata mummunar harƙalla. Ko me zaka ce akai? Duk gidaje na, motoci na da masana'antun da na tara. Ga su a rubuce a wannan takardar ka mallake su ba bisa ka'ida ba. Waye ya baka? Kai ji ne 'yan sanda na tuhumar ka, shine ni ma na karkaɗe nawa bayanan domin na gabatar da su wa 'yan sanda. Banda kai wa san. Ba komai. Masaniya ce idan mutum ɗaya ya sani, ya kuma zama labarai in mutum hudu suka sani, ya dawo bala'i kuma idan 40 suka sani. Kai gaskiya kanka yana kawo ta, gara ne maza ni ma na baza shi, duk duniya kowa ma ya sani. Wannan aswid na raya na varma din ya fi sauki a gare shi ba da ransa. Akan araba ka da dukiyarka? Amma akan kimarsa zai iya shege koma waye. Ok, kana nufin zaka sheke ni kenan. Kujir. Shi zub da jini makaminsa ne. Kai kuma fa? Ni ko da biya ta ce, ya kake ga idan yaki ne ya kawo ni. Sai na bata ka. Me ban yi?